Uwaisu ya zama angon Fatima amarya. Uwaisu dare kitima san baya ƙarya. Ke ce sarauniya Tima kuma amarya. Tima wajen Uwaisu kila da biyayya. Abba ne fa na yi baiti wajen masoya. Da yanzu kun yi aure a mulkin Tinubu. Ismail Arewa Uwaisu ya zan ango, Fatima ce amarya, ina kuke masoya. Uwaisu ya zan ango, Fatima ce amarya, ina kuke masoya. Allah na sa a farko mai bani da kanin dama, yau ma wata na sake sabo waƙar biki na alfarma. Rafa na salati kuma loko ga annabinmu mai girma, alai sahabu sanya su ulama ukar a kyale su. Asa da masu yin murnar wanga aure wanda ba su yi su ja baya. Aure na so akwai daɗi idan fa ba ƙiyayya ne. Na gansu har suna faɗi, ta yaya zan misali ne. Zaka gansu har suna kaɗi, soyayya gare mu gado ne. A cikin kowa akwai zane, ke masa ƴar bayani ne. Soyayya ya samu tun annabi Adam da Hauwa, ya ba zan yi tun kafo ba. Raskar Yusuf Joli, yayan amarya mai kai, ruwan kuɗi sun sauka ga gidan alfarma. Gida na Yusuf Joli suka kyautar liki, na ruwa na kuɗi naira har da dala. Raskar laka amsa suna babban yaya, sauran naka na zo na baka kiɗa ka bani dala. Kai wallahi Yusuf Joli. Fatima zauna gidan Uwaisu, ladabi biyayya aikin ki, ashe da ki gun haɗin girki, tsaftace jiki da maɗaki, zugi ya sake je yaji. Tun da kin gani kin ce Uwaisu shine naki, to ba za ki yo na dama ba. Uwaisu ya zama ango a mulkin Tinubu, ango ka ɗaga tuta ka jima da ƙwari. Fatima gidan ka fasilidi ce ta fari, a gidan ku jima rabbi da ɗaya sururi. Amanar Fatima an ka baka, ka dage kwaikwayon annabinka, ka kare martabar ahalinka kai fari ba. Ga ahalin ɗan gauna sun zo a yi da ahalin ango, ba gishiri shi shayi tabbas sai suka tabbas sun ci gari. Wasu Muhammad ɗan gauna angon Fatima Yusuf Juli amarya, da tabbas sun ci gari. Amarya Fatima Yusuf Juli amarya.